To fa wata sabuwa asirin wani basarake ya tonu a jihar Katsina bayan ya sa a sace wani babban ɗan kasuwa. In an sace shi kuma an kai shi daji a karɓi kuɗin da ya kai kimanin miliyan 20 a hannun iyalan wannan ɗan kasuwa, sannan kuma a kashe shi kamar yadda shi wannan mutumin ya ba da bayani. Abin da zai ba ku mamaki shi ne, shi dai wannan basarake lallai ya kamata a ce yana ɗaya daga cikin wanda zai dinga taimakon al'umma ko da wane lokaci, to amma kuma sai ya zamanto ba haka ba. Kuma wannan muƙami da aka naɗa shi, kun san sai da ya yi rantsuwa kan cewar lallai zai riƙe amana, to amma kuma a ƙarshe bai riƙe amanar ba, sai ya zo ya ci amana, inda yake ha'intar mutanen da yake yankinsu. Kuma shi wannan attajiri ya ce lallai dalilin faɗansu da wannan bawan Allahn shi ne ganin cewar ko da wane lokaci wannan mutumin yakan maka mutane kotu domin ya ƙwace musu filayensu da gonakinsu, sannan kuma in an je kotu a dinga wasa da hankalin mutane in suna son su a karɓa musu haƙƙinsu a wajen wannan bawan Allahn, baccin ya ƙwace musu filaye da gidaje. To yana daga cikin dalilin da ya sa shi kuma wannan attajirin lallai yake amfani da ƙarfin dukiyarsa domin ya taimaki mutane. Wannan taimako da wannan attajiri yake yi, to lallai wannan basaraken sai ya zo yana jin haushin haka. Dalilin haka ne ya sa ya ce lallai a sace shi, amma kuma ikon Allah, Allah ya kare wannan attajiri kamar yadda yake faɗa. Ya ce aƙalla 'yan bindigan nan sun zo gidan shi ya kai sau 10 domin dai su samu su sace shi, amma kuma Allah bai ba su sa'a. In sun zo kawo hari sai su ga lallai baya gida. A ƙarshe dai suka yanke shawara shine lallai su sace matarsa da kuma 'yarsa ɗaya, inda suka sace ta suka kai ta cikin daji, inda suka ce lallai wannan attajiri sai ya ba da kuɗin kimanin da ya kai kuɗi miliyan 100. Haka wannan attajiri ya ɗauki wannan kuɗi ya bayar, kuma bayan ya bada wannan kuɗi, duk da haka matarsa sai da suka yi mata fyaɗe, sannan kuma suka sako ta ta dawo. Bayan ta dawo gida ne, daga nan kuma lallai 'yan sanda aka yi tracking ɗin wayannan ɓarayi, inda Allah ya bada sa'a aka fara kamo ɗaya daga cikinsu, inda aka kawo shi ofishin 'yan sanda, inda ya zo ya bayani filla-fillar ga abubuwan da ke faruwa. Sannan kuma wannan mutumin ya shiga ya fita, duk wanda ake zargi da hannu aka tabbatar an kawo su ofishin 'yan sanda. A ƙarshe aka tura su kotu, har ma an je kotu kuma daga baya wannan basarake lallai aka aiko da wata takarda wadda ta ba damar cewar lallai a sake shi akan wannan laifin da ake tuhumarsa. To yana daga cikin dalilin da ya sa wannan mutumin shi ma yanzu ya so ya je wajen gwamnan Katsina, domin ya san lokacin da gwamnan Katsina ya fito yana kamfe ya ɗauki alƙawari cewar lallai duk wanda aka kama shi da hannu a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane lallai fa ba za a bar shi ba, inda gwamnan Katsina ya ce lallai ko ɗansa ne ko babansa ne, kai ko ma waye nashi, in dai an same shi yana da laifi a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane lallai za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi. To amma abin da ya baka haushi shine wannan bawan Allah ya ce lallai ya bi duk wata hanya da ya kamata domin ya samu ya ga gwamnan Katsina, amma kuma na kusa da shi ba su ba shi damar haka ba. To yana dalilin da ya sa kenan ya fito kafafen sada zumunta ya saki wannan faifan bidiyo lallai domin wannan saƙo ya je kun gwamnan Katsina da kuma waɗanda suka dace, inda ya ce lallai idan kuma bai samu tallafi ba da gwamnatin jihar Katsina, lallai zai ɗauki wannan magana ya ɗauke ta ya kai ta Abuja, gidan rediyon nan na Burkita Family mai karɓo haƙƙin jama'a, domin ya tabbatar cewa ya da cikakkun shaida wanda ya tanada. Lalle kuwa kun san idan har ya je Burkita Family, in Allah ya so yadda Burkita Family zai tsaya ruwa ya tsaki ya tabbatar cewa wannan bawan Allah an kwata masa haƙinsa akan wannan zaluncin da aka yi masa. Ko da wani lokaci ita da haka ƙasar nan tamu take, a zalumai sun riga sun baibaita sun yawa a cikinta, kuma duk wanda ya fito lalle zai ƙoƙarin yin aikin alheri, zaka ga wayannan azaluman Allah suke samu ta hanya ta samu su kau da shi. Saboda abasar rashin gaskiya da muke fama da ita a ƙasar nan, yanzu wannan bawan Allah idan da Allah ya sa 'yan bindiga nan sun samu da kama shi, kaga da za a fake da sunan 'yan bindiga ne, baccin sun kama shi sun karɓi wannan miliyoyin kuɗi sannan su kashe shi, wanda kuma kaga ba sai a rasa dalilin menene ya faru, kuma ba za a taɓa zargin cewa wancan fasaraken ba. To shi yasa kaga yawaita bindiga nan ta yawa hannun al'umma, shi yasa kaga yanzu ɓanna ta riga ta yawa. Da zarar an ce lalle mutum baka son sa, to kawai sai ka fake da sunan 'yan bindiga, sai ka za a garkuwa da shi a karɓi kuɗin fansa sannan kuma a kashe shi. To shi yasa ko da wani lokaci kuke ganin 'yan bindiga sun riga sun yawa
a ƙasar nan tamu, kuma ko da wani lokaci kake ganin ana zargin cewa lalle akwai sa hannun manyan ƙasa a cikin wannan harkar ta'addancin da ke ta faruwa, domin dai wannan kowa dai ya ga cewa dai duk mutumin da aka san yana da irin wannan matsayi a gwamnati lalle bai kamata a ce lalle an same shi da hannu dumu-dumu a irin wannan harka ta garkuwa da mutane ba. Kuma abin da zai baka haushi shine irin waɗannan mutane me ko a ce duk wanda aka kama da zargi da mu aikin laifi irin wannan to ya kamata a kore shi aiki ne, to amma kuma wani lokaci sai ga lalle ba za a kore shi ga aiki ba, domin kuna ganin abin da ya faru a jihar Kano a kwanakin baya, kuma irin wannan san zuciyar lalle shine jawo shi inda DPO lalle ya kama wani da duka a ƙarshe ya kashe shi, kuma wannan DPO din dama lalle an ba da shi da cewa lalle daga jihar Bauchi aka taso shi ma a can, kuma abin da shine wannan rashin imani shi ma inda ya kama wani yaro lokaci shi ma da duka a ƙarshe ya kashe shi, kuma daga cikin dalilin da yasa kenan aka yi mu transfer aka dawo da shi jihar Kano, me yakon a ce an kore shi aiki gaba ki daya an kashi kuma ko ta hukunta shi saboda tsabar san zuciyar da ake fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya, sai bai haka ba. Kaga daga ƙarshe kuma shine dawo jihar Kano ya ci gaba da wannan aika da yake shi ma bai bari ba. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Alhaji Sidi Usman, waziri unguwar Rai, karamar hukumar Ɓaure a nan jihar Katsina. Amma a nan cikin garin Katsina ko da sauransu an fi sanya da cewa Alhaji Sidi Ɓaure, amma kuma idan ka je Ɓauren sunana Alhaji Sidi unguwar Rai, dan can ne mahaifata. To me ya faru da kai da iyalinka? Abin da zan iya tunawa, abin da ya faru da ni ranar 21 ga watan 10 shekara ta 2022, bandit sun shiga gidana da ke garin unguwar Rai, sun yi garkuwa da matata tare da jaririnta dan wata 3, wanda suka tafi da ita tsawon kwanaki 8, suka yi mata fyaɗe kuma suka tilasta mini biyan kuɗin fansa naira miliyan 20. Kana bayan an ba da kuɗin fansa kuma suka sako ta. To bayan nan me ya faru a takaice? To a takaice bayan nan abin da ya faru, lokacin da ake ba su kuɗin fansa mun ɗan yi dabara wadda muka samu alaƙa ta gane wani guda ɗaya daga ciki, wanda daga baya cikin taimakon Allah da addu'o'i da muke da taimakon jami'an tsaro, randanar DSS da ke jihar Kano ta kama mana wani guda ɗaya mai suna Alhassan Yahaya Yashi a Kafance a wannan a jihar Kaduna. Bayan an kama shi me ya biyo baya? Bayan an kama shi mun roƙi su DSS su ba mu dama mu zo mu gan shi domin mu tattauna da shi. Suka ba mu dama muka zo aka fito da shi, muka tattauna da shi, ya zana mana mutane guda 9 wanda su ne suka haɗu suka yi wannan abin, kuma ya zana mana cewa akwai mutane 2 wanda 'yan garinmu ne, ɗaya Bahaushe ɗan cikin gari wanda ya ce da nan ya taɓa ganin shi, ɗan dogo ne baƙi mai ƙaton kai, amma da Hamza da na Kunti su ne suka san shi. To a lokacin mu damuwar mu gano su waye, muka tafi bincike kuma cikin yarda Allah aka gano su kuma aka kama su. To lokacin da muka kama ɗaya na ƙarshe mun kama shi a Kwara State a Kayama local government, 'yan banga suka kama wannan shi, muka zo watan office ɗin 'yan sanda da ke Bani division. Ya yi confessing kuma ya yi indicting cewa Iliya Dagacin Mantau, wakilin hakimin 'yan Maulu ɗan Ruwatan Daura, Umar Faruk Umar ɗan sarkin Daura, wanda shi ne ya sa su je su yi kidnapping ɗina su karɓi miliyan 100 su kashe ni. Kuma zuwa wannan lokaci muka so a kamo shi dai, aka yi ta mana dai ba haka ba, ƙarshe dai ba mu gamsu ba da binciken da 'yan sanda suka yi a state headquarter a CID headquarter. Muka je muka rubuta petition zuwa office ɗin AIG zone 14 da ke nan Katsina ɗan Dagoro. To kwarai da gaske sun taimaka mana. AIG Basil Idegu, Allah ya sa ya karɓi kalmar shahada, muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan Allah ya sa ya zama Inspector General of Police a nan wannan ƙasa tamu mai albarka. Ya ba da umarnin cewa duk wanda aka yi indicting a je a kamo shi. Aka je aka zo da Iliya Dagacin Mantau, suka rubuta request ga kotu ta kawo musu wannan suspect da indicting din, aka zamanar da su akan banci ɗaya, aka sake tambayar wannan kidnapper da ya ce shi yasa su, ya sake mai da jawabi, aka yi bidiyon shi, suka ce in ba da kuɗi a maida CD domin a sanya a kotu a yi filayin a matsayin evidence and the witness, kuma an yi hakan. Amma yanzu kwatsam labari ya zo mana da ranar tsaka cewa 'yan sanda an kai musu kwafi na advice cewa an yi discharging ɗin Mantau, kuma mun samu cikakken labari an kai advice ɗin kotun da ake mentioning ɗinsa, za a ɗauko shi daga gidan yari a zo a sallame shi, wanda dukkan bincike ya nuna cewa shi ne ya yi wannan abin. Kuma a baya ma lokacin da aka taushe mana bincike din a
wurin 'yan sanda mun garzaya wajen DSS wanda ogan da ke hidin ɗin jihar Katsina ya ba yaransa umarni da ke ɓaure ya tafi yayo bincike, kuma ya yo bincike ya kawo report cewa lalle binciken da yo Iliya Dagacin Mantau criminal ne iya tare da barayi. Kuma daga baya Director DS da ke jihar Katsina a wancan lokacin Samson Abdullahi, wani dan oke ne yayi ritaya yanzu, ya tabbatarwa da OC DSS din bore cewa ya ga report ɗinsa, amma abin ne akwai interest na siyasa da na sarauta. Karhe dai ya ce mai wannan magana a barta. A wannan ba zargi bane kamar da aka ce akwai siyasa da sarauta? Babu zargi, ai kaga shi basarake ne kuma dan siyasa ne, so that kaga duk abin da aka ce ya faru, ai akwai ma abin da bai kamata an faɗe shi yanzu ba, tunda kira ne zai yi yanzu na neman maslaha, wanda idan bata samu ba kuma ka gani ba yadda zan yi ba, zan ɗaukaka ƙara yanzu ma har na nemi ma a wajen barkata ya booking ɗin appointment, kuma za mu rubuta petition da complaint mu tura office ɗin Attorney General na ƙasa da office ɗin AIG wannan IG Inspector General of Police da office ɗin EDG da kuma office ɗin Nuhu Rubadu. Saboda haka wani kira to kake da shi? Akwai wasu mutane da kake kira a gare su dangane da wannan batu? Na farko gaskiya kira na ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukku Umar Radda, ina mai tuna mara cewa a matsayin shi na zababben gwamnan jiha, al'umma duka kowa nasa ne, da wanda ya yi shi da wanda bai yi shi ba. Siyasa ta wuce, mulki ake, kamar yadda ya faɗa lokacin da aka zaɓe shi gwamna. Ya ce da ɗan abga ma ya fara ambata, da ɗan PDP ɗan APC duk ɗaya ne, yanzu mulki ake yi. Kuma yana ikirarin shi shugaba ne mai adalci. To kiran da nake gare shi, duk shugaban da yake ikirarin shi mai adalci ne, bai kamata ya killace kansa ba ko wasu killake shi. Ya kamata a ce duk wanda yake son ganin shi zai iya ganin shi available. A takaice me kake so ka ce? Kamar kana so gwamna ya sa baki domin a yi maka adalci kenan? Ina kira ga mai girma gwamna ya sa baki a wannan abin domin a yi min adalci. Ban so in sanar da shi ba ta wannan hanya, domin na yi ƙoƙarin ganin sa, na shiga Government House har sau 4, na shiga ta hanyar mai martaba sarkin Katsina na kai koke, ya haɗa da sarkin labarai, mun je Government House, mun shiga ofis ɗin sakataren gwamnati har 2 times, amma dai bai yadda ga gwamna ba. Na bi ta kai AD